Aje ne. Kina ka ga wani hanyar ma ba abun hawa gashi ruwa sai dukan me yake gaba da. Ya za a yi ni wallahi tsadar rayuwa ce ta yi yawa. Ai ba a cewa komai kawai mutumina. Ba a cewa komai. Wallahi sai haƙuri dai lamarin rayuwa. Tumaduwa. Kai abokina kaga wata yarinya? A'a amma fa ina je maka dan ni ina da tsohon tarihin ta. Wani abokina ya taɓa bani. In dai ka je wurin wannan to billahi lazi sai ka ci ƙasa. Sai ka mutu. Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin mutuwa zan yi? Ina tabbatar maka in dai ka je gahi wannan ruwan da ake yi ƙasa ta laushi kartawa ɗaya biyu za mu gindaya. Daman gahi gari na ruwa da kaman tona ɗaya biyu za a gindaya ka. Kana nufin kula mata ya shi ke mutuwa zan yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aje ne.